daina ba kwarai. Sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba kwarai. Da tsoron Allah na Ubangiji na gode ma, wanda yi dare rana ya Rabbana na gode ma. Da ka yarda nake bege kun shirafa mazan fama, shirafa mazan fama a fagen cire dinullah kwarai. Sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba kwarai. Allahumma salli ala khairul khalqi aminillah Muhammad maulana man ja'a bidinillah الذي جاء بالهدى ودين الحق رسول الله. اللهم ارزقني بداعته الله الله قريب. Allah salatin sanya iyalan alijinin Zahra, shiryar da ta haskaka zamanin bana zamanin bara. Tuhe na sanin tauhidi a immati isna ashara, rahama a gurin kowa a halal baiti rasulullah kwarai. Sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba kwarai. Fito na girma ran kaiwa waliyan Allah gwarzaye, kamar imamu kumai da akan hira ya bayyana alaye. Murzaul ala alkam da imauda gwarzon gwarzaye, da imamu Aba Ahmad al-Zakzaki goban Allah yan uwana tsufaye ina gaishe ku da karawa, ga wani haske ya billo murunguma mu zama da haskawa. Kyakkyawan asali shehun mu batun jane da yi wakewa, ma'ana jirgin tsira halin baiti rasulullah kwarai. Sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba kwarai. Kadiriyawa na zo da yaban kakan ku rasulullah, wata ya nemi nuna imamai sha biyu ɗin na rasulullah. Jiwa manzan Allah tallan hajarsa ibadallah, inda mai so za yi siya shari'a ce daga Allah. Jama'a ku taho mu biya inna Allah bi alaye, su ne jirgin tsira duniya da kiyama gwarzaye. Kuma annabi din ne yayi kiran mi yace mu ba alaye, sama an ta an mun bi kauya mun bi sauran rasulullah kwarai. Sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba kwarai. Man sarraho an yi hayati hadisi ne, walle walle alihi min ba'di in ji manzan Allah ne. Ga hadisin sakalai ne shi ma ya zo shi da hujja ne, inni tarikun fi kun sakalai ne ku kalli ibadan na kwarai. Gaskiya dokin karfe ce ko makiya ba su gane ba, kuma ma jirgin Nuhu ce a cikin al'umma zo duba. Na ciki duka sun tsira wanda yake shiga bai dace ba. Makiyan ku imamai sha biyu ba za su kai labari ba kwarai. Sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba kwarai. Ya mai kyan launi ce ko ba a yi mata binti ba, kuma mai daɗin kamshi ce ko ba a sa mata miski ba. Kariya kwata na gaba ta shiryayye ba zai kama ba, abu mai rike wannan hanyar san ba mu canza tafarki ba kwarai. Wasu sun ka karanta imamai sha biyu sai ba su gane ba, ma'ana ba su san sunansa a ce dan wane da wannan ba.
to ku saurara ku ji za mu faɗo wani in bai gane ba. Jika ka tambayi malam za ka ji samsam ba ƙarya ne ba. Kwarai sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba. Kwarai farkon su imama Ali daga abida alba aldan babba. Aladar ga mazan farko ba ku bar arna sun wala ba. Kun ɗaukaka addinin Allah bai ɗauka sukanci ba. Salawatullahi alaika imam Ali babba dan babba. Kwarai Nabiyinsu imama sanne dan Ali dan lelan manzo, wanda annabi ya rene shi da kansa san jikan manzo. Na ukun sai imamu sai da shahidi mai halin manzo. Aiki magana in yayi ba maraba da rasulun. Kwarai sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba. Kwarai na hudun su imam Ali dan Hussein Zainu babba dan babba. Ali zai ne mazan farko ba ku yarda a yau zalunci ba. Na biyar ko Muhammad Bakir mai ilimin lalɗan babba. Na shidan su ku tafar sadiku ne jika na rasulun. Kwarai na bakwai Musa Kazim mai jura biyu ta makar manzo. Na takwas kwa Aliyu Dadi mai girma jikan manzo. Na taransu Muhammadu Jawadu wanda ka gan shi kamar manzo. Sai ɗansa Ali Hadi mai hali na Rasulullah. Kwarai sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba. Kwarai sai na sha ɗaya shiryayyen bawan Allah mai shiryarwa. Sunan sasan al'askar kogi ne mai shayarwa. Sai na sha biyu almahadi ka'in mai dawowa. Dawo mahadi ya ji kana Rasulullah. Kwarai kun ji kalifofi 12 a yayayen manzo. Dukkaninsu sharifai ne itiraɗin ne a faɗar manzo. Allah ka daɗo darajar su ka ɗaukaka yayayen manzo. Allahu ka rushe duka shirin makiya da Rasulullah. Kwarai sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba. Kwarai Allahumma salli ala baitir Rasulullah. Ya Ali kula bawa rahiri da dinna Rasulullah. Wallahi alkula ba min ba'di isna ashara. Kullum banu Hashim kullum Quraish ibadullah. Kwarai nan za na tsaya Allah rabbi ni ne na gode ma. Da kabar ne na kaunar 'ya'yan annabi ne na gode ma. Rabbi karɓi shahadar Maulana Ahmad na gode ma. Da dukan shuhada na gidan Maula ahali na Rasulullah. Kwarai sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba. Kwarai sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba. Kwarai sharifai gata na yaban ku ba zan daina ba. Kwarai